muna ne na graduation final exam shine kawai nake muna. Kawai dan kai graduation zai ka shigo mana gida kai kwana mana ihu kamar gidan mahaukata ka shigo? Shashashan banza ka shigo mana gida ko sallama ba. Na gani amma kuma kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka yi ma kai hakuri kar karama sharri da sharri. Rikicin tsakar gida sun hada ya haɗu ko da yake dai Hausawa sun ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Rikicin tsakar gida. Wallahi ka cuce ni mugu azzalimi kawai. Allah wallahi babu abin da ya faru. Me ka mata? Bayan gida ne matse ni kuma ban san da mutum a ciki ba na ce. Ki tsoron Allah. Ƙarya dai alamu ne na munafiki. Kar ki zama munafuka ki dinga hada husuma kina tada husuma a gidan nan. Rikicin tsakar gida, rikici iya rikici, dambarwa iya dambarwa. Real AB Entertainment ne suka dage suka shiryo muku fim din domin nishadin ku. Kin ga da Allah dakata. Ba da ma mutum ya yi abu a cikin gidan nan sai ki dau bakin ciki da hasala ki dinga kishi. Tsoron Allah. Wallahi tunda na zubar da hawaye a gidan nan kowa sai na sa ya zubar da hawaye. Rigima a kwance take Allah ya tsine wanda ya tashi. Da ka banni na daka ta. Ki daka ta ko ki jawo mun masifa. An kika da ki wannan ta kankare ake jawo masifa. Ki tashi na ce ki shiga daki ko? Lallai ba shakka. Abin naki azimin ne. Haba dan Allah. Ki daina wannan kukan mana. Na faɗa miki wallahi babu abin da ya faru. Kaga dan Allah rufe min baki kawai ka ishe ni. Rikicin tsakar gida wanda zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinsu mai suna Rikicin Tsakar Gida TV. Rikicin Tsakar Gida zai riga zuwa muku ne a duk ranakun Laraba karfe 8 na dare. Rikicin Tsakar Gida Story Real AB Screenplay Ahmad Kabugawa. Produced by Real AB Entertainment. Director by Official Dan Yarabawa. Ita ake ta yi a tune Allah kawai muke faɗawa. Ina jin yaron nan ma gabas zan yi da shi makaranta. Sun gama magana da Ayuba. To. Hakan nan. A'a. Aliyu lafiya? Wannan irin lafiya malam. Ka duba tasar da ɗan kai. Na dafa abinci ina so in dawo daga makaranta in zo in ci kawai ya ɗauka a ciki. Kada ku manta ku yi mana subscribing a YouTube channel ɗin nan tamu mai suna Rikicin Tsakar Gida TV. Zaran mun dora zai zo muku a duk inda kuke. Rikicin Tsakar Gida TV.